wannan bidiyon tamu za ta yi muku bayanin yadda za ka iya karfa mutum a WhatsApp chat ɗinka ba za a gan shi ba. Muje zuwa za ku gani yanzu nan. Ya kamata ku fara sani shin a ina ma ake ɓoye mutum, a wani wuri ne za a ɓoye mutum. A kan wancan rubutun na sama wanda aka rubuta WhatsApp, to a nan ake ɓoye mutum. Da na klikin ɗin ka rubuta mun hide chat, na shiga hide chat. To da ka shiga hide chat ka riga ka rufe ta kenan. To amma kafin nan ka shiga headset din akwai buƙatuwar ka saka security. Idan ka shiga ka danna wurin WhatsApp din ya bude, za a yi nuna maka wannan dan makullin. To wurin dan makullin nan ne za ka shiga ka saka security da kake so. Misali ga yanan wurin in pin ne, in pattern ne, in fingerprint za ka sa duka dai ga yanan. To da kai wannan shikenan ka riga kai wannan shikenan ka riga da ka kulle mutum ba za a gan shi a cikin jirin print ɗinka ba, sai dai in ka click akan WhatsApp zai